baki ɗaya rayuwar nan ta riga ta ta'azzara. Duk koronan ta zo ta sa mun shiga cikin wani haulayi. Mutum ya an shiga cikin talauci, mutum ina tafiya shi kaɗai ya ji uwa ƙwallon ma kira ake tsabar talauci, sai mutum ya ga leda ya ɗan zungure ta da ƙafa. Haba, wai kai yanzu dan Allah a sun iya rabanka da kaji an raba faɗa a nan GRA Nasara. Sai dare ya raba, kaji tsuntsaye suna kuka a cikin fula. Rayuwa kenan. To mu gashi nan firfita muke da muci. Amma Allah sarki masu kuɗi wani ya tashi da safe ya je ya buɗe firji ya ɗauko lakasera fenta shawarma ya ja ya zauna a falo ya naɗe ƙafa AC tana kaɗa shi tana ratsa masa ƙashi ya fito direba ya je ya ɗauko marsiji ya ce uban wa ya ce ka ɗauko marsiji ɗalaban za ka ɗauko ya hau ya fito talaka suna Allah ya da lafiya ya cikule ya zo ya sa gilas ɗan 10,000 ina kallon jarida rana Abuja Alhaji a da lafiya rana Kaduna Alhaji a da lafiya. To na ga uban da na ga ranar da za a ɗauke ka a sa ka a makara ka mutu za a tafi a kai ka a ce a da lafiya ko mahaukaci in ya ganka ya san kai babba. Wato masu kuɗin mu kuna ban mamaki sai malamai su zo su ringa ce muku wai tsakar dare ka tashi kai sallah raka'a 2 ka faɗa da ka faɗa za ku tashi da annabi ranar kiyama. Su kuma su sayyidina Abubakar da Umar su biyo ku a baya. To wallahi kawai za ka dage kai